to wato ainihin abin ya lalace wanda ya zo ma al'umman nan kowane irin sakta ne to inda abin da yafi ban takeici yafi ban haushi shine in aka lalace ana tsammanin gyara wani lokaci kai na ake tsammanin gyara kasan ina tambaye wala Allah kila a duba bangaren addini ko to yanzu kuma bangaren addinin ya cika da yan bo wannan har ma wani sunan sa ustaz bo wannan da shek bo wannan da akwai kuma zuwa kaga mutum wa shek ne ko ustaz amma mai yaudari makaryaci matsoraci wow ba mai yana magana da yawan addini ba za ka je gidansa ka ga addinin ba ba za ka yi magana da shi ka ga addinin ba ba za ka dabi'a da shi ka ga addinin ba amma yana magana addini shi ma ya zama business addinin ma an mashe shi addinin sana'a na samun abubuwan duniya wallahi gara lalacewan dan fashi da gara lalacewan mala saboda shi bai ƙaryan addini bai dama ya ce fata yake to amma ka je kana sata da sunan addini arin haka nan aka ce wani malami ya dami wata jiha ba zan faɗa ba kada a gane amma na san wanda suka sani sun san magana ya dami wata gwamnatin wani jiha wai sai ai shari'a musulunci ya dame su shari'ar musulunci in ba za a yi ba a fi gwamna ya fito fi da ya gama in ba za a yi shari'ar ba kai kai shari'ar musulunci shari'ar musulunci to suka ce kai mutum ne ya matsa mana shari'a kullum yanzu sai suka san suka ce ai sun san maganin sa sai suka kira shi suka ce a fita mana to ai batun shari'a nan ne ana son ita gwamnati tana so ta yi to amma akwai waɗansu matsaloli ne suka ce kaga kamar sai suka nuna mishi hoto kaga wannan matan da wannan yaron to ta ce ita zina ta yi ta samu wannan yaron kuma ta yadda a yi mata hukuncin Allah to amma matsalar yanzu shine kaga yanzu ana mutum aka shari'a ta ce ta yadda a yi mata to kaga aka shari'a za a yi fara da ita kenan sai ya fashe da kuka ya ce wallahi ni ne dana ne har da fitsari a wando suka ce so ya ce ya ce ku rufa ma asiri bai sake dawowa masallaci ya ce a shari'a musulunci ba sai suka ce ji irin wa'annan ka dinga ji gashi nan har ma akwai lokacin da ita su ma hukumomi suka ga ustazan sun dame su shari'a musulunci suka tattara su a Abuja suka ce da su to malamai to bismillah fa sai aka shiga da su wani katon hall shaƙe da kuɗi aka ce to kowa ya ɗibi na ɗiba ya bar na bari suka ga kuɗi hemi to kuma su basu san cewa kuɗi za a ɗiba ba basu je da gane masu goho saboda haka wannan ya cika aljihu wannan ya ƙarƙashin rawani ya tsura wannan ya hula ƙube wannan ya sa nan wani ma sai kwaba a baya ya zo aje ya shiga ɗebowa to sai hawa ne yake cewa kai jama'a hanya wannan ba tarko aka yi mana ba mai a baya ya ce gafara nan ba za ka ɗiba ba ka tarko eh wannan wani daga cikin sojoji yake faɗi a masallaci yake cewa jama'a batun shari'an nan a manta da shi kawai domin duk malaman nan da kuke gani an tattara su ga abin da yana cikin wani sai duk kuma yace duk gaba ɗayan ga abin da aka yi mana to su yanzu ba su abin da ba su ne shi ne bidiyo na nan na kallon su ana ɗaukan hoto ai ta dariya ce kaga ustazin baki to yan business sun cika bangaren addini su ne hayaniya haya rediyo ne sifikoki ne ga su nan duk a cika mutane da surutu musamman bayan sallar subahi har nake cewa wa'innan surutan gaskiya maimakon hayaniyan nan kawai da ma sun shirya a masallacin a zo a yi karin kumallo a shiya koko da kosai wannan ya fi wannan hayaniyan kuna tsammanin inda za a samu masallaci ana ɗan raba koko da kosai da safe a kuke tsammani ko abin karin kumallo yanzu da ga jama'a ya fi ka dinga bambami haya wai kana wazi to wannan bangaren da shi bai kamata a ji lalacewa ta bangaren shi ba amma ta nan abin da ake ji kenan
saboda haka yanzu al'umma ta koma ba wani bangare zaka taba faci haka nan ban ce muku kowane mutum ba